a duniya, inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Allah ta annabi oga wani ba dan fashi ba ne dan Allah ta annabi oga dan Allah ta annabi karba mun asiri ni ba dan fashi ba ne oga wallahi ban taba ba wallahi ban taba ba ga mun gaskiya am roba ne kai wallahi dan Allah hello Alhaji DCO ne da kanan area command mun kama ɗaya daga cikin 'yan fashinka. Wallahi don haka muna buƙatar ganin ka area command. Wallahi ban san komai ba, wallahi Allah ban san komai ba. Ni dai kawai abin da ya sani wallahi kawai a shagon mu ina zaren kuɗi in an ajiye. Allah ya Hadiza, yanzu wannan zuwan da kuka yi waje na me ake nema? Dama da ka ce a turo shi ne shine muka zo tare. Ko zuwan ne aka yi? Baba. Ne lambarinta. Ce da ita lambaru Allah ya Baru? Baru Me kenan? Aka ce baru ai kaga ganat. To bawan Allah ya sunanka? Sunana Abba. A gida ana ce mun Abban Ajiya ko Abalele. So waje kuma jama'ata suna kira na da Abale. To a wace unguwa kake? A Sheka nake. To Sheka to wani gida? Gidan Alhaji Ahmadi. A nan kake? A nan nake. Ya kuke da Kamilu? Na Kamazu? Wana ne uwa ne uba ne shi isa ya cika na da miki. To abin ya zo da sauki yanzu tunda haka ne a binciken asali bai taso ba saboda na san asalin. Na san ka, na san mahaifinka, na san mahaifin mahaifinka, ba ni da bukatar wannan. To ka san asali daban ɗabi'a daban. To yanzu abin da za mu yi binciken ɗabi'a za mu yi. Domin an ce ya ce Allah ya ce ya khurujul hayya min al mayyit wa ya khurujul mayyita min al hayy. Abinda kurin muke nema yanzu abu uku. Na farko za a je a yi gwaji na HIV wato kanjamau kenan. Wannan anan ma a zo a yi mun. Sannan za a je a yi gwaji na dacewar jini saboda ka ku je ku haifi 'ya'yan da kullum za su zama ba su da lafiya. Sannan za a je a yi gwaji na gurɓatar jini wajen shaye-shaye. Wayannan gwajin su za a yi guda uku a kawo mana takarda mu ga an fita, ita ma kuma za ta je ta yi guda biyu ita za ta yi don ba ma zancen shaye-shaye a kanta tunda mun san ba ta yi. Wai da kabis? Naga yan DNA ne suke nan sun kama mai laifi. A'a, su ma likitoci aka aje suke yi ba su ne suke yi ba. Likita ne yake ba da takarda cewa ga irin tsarin jininta ga irin naka wanda in Allah ya sa aka samu zuri'a ba za a samu wannan sikila din ba. Ka yi shiru? Na zuwa. Wani lamarin na ban tsoro a duniya ne a duniya wasu na harakalla. To da muka fito birnin ba gashi mun san me duniyan take ciki ba, gwaran ma mu fito a caba da mu. To ni fa kan kuɗi to kin ga kuɗi fa kin gani. A duniya
za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Monsa. Manu. Alai shehu ne yanzu. Okay. In ka fita ka ce da Allah ya shigo. Sai nan ka sa a kawo mun barawansa. Yes sir. Carry on. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Alhaji, bismillah. Barka da zuwa. Yawa ya aike sa. Alhamdulillah. Masha Allah. Tabbas an samu yaron da ya maka fashi. Alhamdulillah. Wanda yanzu haka yana hannu. Na sa a shigo da shi za a gansa. Alhaji ga barawanka. Biliya? Au. Alhaji. Dama ka san shi ne? Ɗana ne fa, ɗan cikikir yaya ta ne fa. A hannunsa aka samu wasu daga cikin kuɗaɗen da muka yi bincike a kansu, wanda kai magana a kansu, wanda suke da serial number din, mun samu kaɗan daga cikinsu a wajensa aljihunsa. Na yi iya bakin ƙoƙarin yi na akan ya faɗa mana gaskiyar al'amarin ina 'yan uwansa wanda suka shiga suka maka fashi suke yaƙi. To amma a yanzu haka muna kan bincike a kansa, kuma za mu ci gaba da bincike, za mu fito da ragowar mutum ukun da suka shiga gidanka suka yi maka fashi. Ka kwanta da hankalinka. Yanzu da kai aka haɗa baki aka ci min amana? Wallahi. In fashi har gidana? Wallahi kawu, wallahi ban san komai a kai ba. Wallahi Allah, ni dai na san kawai ina dan ɗaukan kuɗi a kasuwa a shago, ina ɗaukan kuɗin ka. Amma wallahi ban san komai ba. Kai, mashi! Za ka faɗi gaskiya. Allah ji garba mun asiri. Wallahi Allah ban san komai ba. Kashi ma wai back to sell. Wallahi ban san komai ba. Ni ba wallahi ban sani ba. Ka taimake ni wayo Allah. Alhaji, za ka kashe da Alhaji. Ka taimaka min Alhaji. Wayo Alhaji. Alhaji. Wayo baba. Baba. Baba ka taimaka min baba. Ya aka yi? Wallahi yunwa nake ji. Yunwa kike ji? Ranar da muka yi ko sisi ban samu ba. Ni kawai na gagara tambayan kowa kuɗi ne ba zan iya ba. Kin ga wannan haka idan za ki zage ki nemi kuɗi ki nemi kuɗi. Amma to mu ci. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Kin ga in za ki zage ki nemi kuɗi don wannan muguwar matan ba za ta taɓa barin ki ba. Balantana matan malam. Kin ga mu na duk yanda za mu yi sai mun san yanda muka yi muka samu kuɗi don ba a bara muka tsaya ba. Wasu kuma ga suna fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da rabbana ba wahala. Waka je waka zo. Waga dukoto. Ratsin tsayin ba sa nan ke. Sun tafi bida. Abala bawan Allah. Gida gana canza ko? Na so a ce sabgar ta daure amma ba mai kullewa ba ce. Ka ne mai gida baruna ne ita su. Aure zan. To na tafi abubuwa sun fara daidai. Kaji in ne yake min tambayoyi. Tambaya kan tambaya bayan tambaya iwa a kiyama. Abala aure za ka yi? Mai gida aure zan. Saboda ina so ne ni ma dan barance in shiga daga ciki ko zan ƙara aikin tsuwa
inna zan san inna nema na yake tafiya ina tara na san me zan to amma ƙarshe na ga sabga ba ta yi ba. To me zai ana shi yiwa? Sai an ji sana'ata. Mutumin nan irka tambayar sana'ata na daddoje dai nan na tsira. Abu na gaba shine wai sai an je an yi gwaji sai an mun gwajin HIV. Wannan dama ni ba ni da matsala da shi tunda kai abba langada ne ba dan bene bane. To wannan dama lissafin zan sha. To sai na gaba kuma wai za a yi min genotype. Kakanni na bakwai ma na sabata ba mai sikila to me ya dan da wani genotype. Na ƙarshen ne ya fi masifa. Kasan me suka ce wai sai an je an man gwajin drugs ni a ɗauki jini na a gwada. Kai ka san ba zan sha ba. Dole in aka yi gwajin nan to safiyar gobe za mu ta ne a Jamaica. Ka gani ko mai gari yawa ya ci isa kawai na gani kawai ne cancel ɗin batun barin nan. Yanzu ka ba su auren kenan. Kawai dai na saka shi a reserve. Ka gane tune dama gurin ka ko za a samu wani solution nan. To me zan yi? Ai ni daga ganka tsaf cikin babbar riga na dauka wata mahaukaciyar mutuwa kai a ungoku. Shi yasa da ganka haka sai na ce to ina jin wani madan ne da su. Zaka ce ka zo ne mu je in raka ka gaisuwa mu je mu taya su jaji aje na baro kake so. Raina a bace yake kuma na gane ma kake ka dada har zuka min zuciyata. Ni na yadda in dai da rabbana ba wala zan iya an Allah ya zan dan bata kwana biyu saboda raina a bace yake. Aji abin da zakara na yi cewa ce wai sauka lafiya da rabbana ba wala abu ne. Zirin larar da ni na ce kare a auren nan da yanzu na gaya maka ya wucara inda ka zan rediyo amma kaga da yake su suka ce ije a ɗauki jininsa ije mana na rantse da Allah ana auna jininsa za ka je na ce wi wallahi ka ji wani sabon salo yanzu idan za ka yi aure sai an ji an ɗauki jininka a gani me kake sha a ce kasuwan mun mutuwa ma za ta yi kenan yanzu fa sai ya haƙura da sana'ar nan saboda shi ya ga yarinya ya ce yana so amma da ya cika mahaukaci da ya cuce ni yadda nake ganin arziki na a jikin yaran nan. Al-Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu dauke da cutar nan ta HIV/AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanan Dabo. Tana nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da ShopRite da ke cikin Kanan Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a fadin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta bude a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar. Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka.
to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai dauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai kula da jimloli cikin sauki. Everyday Grammar mai kula da ka'idojin turanci masu sauki. Welcome to Oral English mai kula da furucin turanci. Welcome to Grammar mai kula da muhimman ka'idojin turanci. A Clever Boy mai kula da turanci cikin nishadi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar. Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 0800 3628 Bismillahirrahmanirrahim. Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazak mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdurrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntube shi akan lambobi kamar haka: 96732159 ko akan lambar shi 91575897 ko kuma akan lambar 94671060 sai kun zo. Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil wanda ake mata take da mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata bangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin karfi wato sur'atul qadhaf muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen hada magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri babban layi gefen masallacin Yarbawa ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station tsohuwar tasha. Sai kun zo. Relax. Yes, me. Please sit down. No. Thank you, sir. Thank you. Bismillah. Kamar yadda ka sani, Commissioner of Police ya kafa wa'ansu kwamitoci a unguwanni na masu aikin sa-kai don inganta tsaro a unguwanni. Wannan kwamitin da Commissioner ya kafa su ne ɓata garin gangare suke adawa da kafa wannan kwamitin da aka yi. Shi ne suka kama shi wannan shugaban kwamitin suka kashe shi. A daren jiya, inda ba don Allah sa saƙo ya zo hukumar 'yan sanda ba, da za su je su shiga ofis ne masu ƙona shi. Muka taka abin birki. Ina so ka jagoranci zuwa gangare domin kama yaran da aka lissafa mana su. Please sit down. Sit down. Kar ka amfani da tim ɗinka, ka yi amfani da ainihin tim ɗin 'yan bijilantin, saboda sun fi mu sanin saƙo da lungu na ainihin unguwarsu. Ta haka ne za a samu wanda suka yi wannan laifin
a zakulo su. In ya kasance unguwa babu 'yan unguwa da za su tsaya su sa ido a kan unguwanninsu, to kaga abubuwa ne za su ta faruwa. Amma in har za su sa ido a unguwanninsu, to za a samu sauƙin crimes. Gaskiya ne. Rayuwata tana cikin matsala, siyasata tana cikin matsala, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga an kamo min yarinyar nan da ta shirya duk wannan abubuwan. Target ɗin ɗaya ne wannan yarinyar, kuma kai ka san me ya dace kai a kai. Ina son duk yadda za a yi ka ɗauki mataki a hannunka ka ga cewar ka same ta, sannan kuma daga ƙarshe sai mu shirya yadda za mu iya da su gaba ɗayansu. Sai godiya. Ina ce maɓoyarku? Kasan motoci ne yanzu sun yi tsada alaji. Allah dai rufa asiri wannan zamanin ai abun baya bukatar bayani. Kai wallahi. Alaji. Ga wani asararre. To anan gidan wasan lauje ne. Wannan ai ce lady ce. Duk gidan ba yarinyar da ake liƙawa kuɗi kamar wannan yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan shi ya min fashi ba gidana. Nan fashi ne. Ya ci zarafin matata, ya ci zarafin ɗana. Wannan nan Alhaji? Dan fashi ne gashi. Ka gane shi kuma Alhaji? Abadan Allah kake irin wannan ba ta yaya zai ba zan gano wannan fuskar bane. Ai Alhaji wannan gidan wasan laure ne. Alhaji wannan ai ya kwana gidan sauki. Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi in ka gan shi karka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaki ya zo duba ka gani, a duniya mayaki ya zo zai ba su gudu. A duniya waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne, waye wannan mayaki ne, waye shi.
ina mai matukar baka hakurin sabanin da muka samu. Duk da dai baya daga cikin tsari na haduwa da bakon da ba ni na gayyato shi ba. Kada baka yi tunanin cewa ko ina jin tsoron haduwa da kai ne. A'a, ko daya. Kawai hakan ne baya daga cikin tsari na, sai dai idan har hakan ya zamanto dole. Sannan kuma na gama yin duk abin da ya kawo ni garin Katsina. A yanzu haka ina kan hanya ta ma ta barin garin baki daya. Yaya kike kokarin fita bayan akwai adashin da baki dauka ba? Ai wannan adashin zubin sa banza, daukar sa banza. Na yi amfani da kwaɗayin yarinyar da kuma son duniyarta. Na tura sako na zuwa gare ku. Kuma alhamdulillah tunda sako na ya isa inda ya kamata ya je. Ƙarya kike. Na saki cewa ƙarya kike. Tabbas na san ba za ki taba tafiya ki bar adashin da ke ce ɗaukar ƙarshe ba. Kada ki damu, ki zo ki ɗauki adashinki domin a yanzu ni na ɗauki kaso na uban adashi. Sai mu sa wuri da lokaci. Okay, shikenan din. Tabbas Sa'id ya cuce mu kuma ya ci amanar da Alhaji ya danka mashi. Tabbas ya mai girma mai shari'a. Abin da nake so shine ka karkata dukiyan Alhaji ya koma cikin ainihin azuzu na wato account ɗina. Kina hauka ne? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Na haukace ne a daidai lokacin da na kamu da ciwon sanka. Na yi nadama. Wannan shirin zai ringa zuwa muku ne a YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. A duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Daga ranar 7 ga watan 1 na 2022. Ku subscribing sannan ku danna alaman kararrawa don sanar da ku shirye-shiryenmu. Da zaran mun daura. Wanda ya tsara kuma ya bada umarnin shirin shine Yusuf M. Lala. Ku kalli shirin na yi nadama. A duniya mun haɗa kai ba za yiwo kamar mu ba. Mu faɗakarwa muke yi ba min yo don san ranmu ba. Muna bin tsari ga nasara na bin mu muna ta yin gaba. A duniya yanzu mun faɗa mai san mu ba za mu bar shi ba. A kamfaninmu na Dala Ventures Limited mun kawo muku atamfofi na gani na faɗa. Da yadika na gani na faɗa. Muna da yadi na Europe. Muna kan titin Isa Ketorot Corporate Plaza da ke garin Kaduna. Ka nemi mu akan shagunanmu 17, 18, 19, 2021 muna kudi. Mun san da cewa komai yana da lokaci mai hakuri ba zai tozarta ba. A duniya, a duniya, a duniya. Okay, you guys, you're late. Carry your bag, please. Children, more they go. We don't late. Mommy. What? Salima cake. Okay, just give me 1 second. Okay, let's start with you. Banana. Yes. Oh, stop. Why are you putting your on your socks? It is Okon that is my Salima cake yesterday. Why would you eat that cake? I be no plan to chop am at all, but the Salima cake when they call me. How would you shut up? Next time, don't think that belongs to the children. Okay? Yeah! Salima cake. Food for everyone. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
ba su da gurin kwana a duniya, wasu kuma ba su shan rana a duniya, wasu kuma ga su na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara waɗansu. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara waɗansu babu lafiya da